yadda ake samun real answer na quiz na ESCO. Za ka zo ka buɗe chat GTP naka, in ka buɗe sai ka shigo kan ESCO quiz ɗin, ga shi nan za ka zo ka yi select all, misali haka ko guda uku ma dai har ka yi, ko kuma ka yi duka huɗu, sai ka yi copy, sai ka yi dawo kan chat GTP, ga shi nan sai ka yi pasting, ga shi nan sai ka tura, ga shi nan kun ga answer B ne, ga shi nan sai ka zaɓa, ga shi nan continue, sai ka zo ka wannan shi ma haka, sai ka yi copy, sai ka yi pasting, ga shi answer A ne, bari ku gani complete answer duk masu kyau suke bayarwa, continue, number 8, ga shi nan ko guda uku za ka iya yin copy a ciki sai ka yi paste nashi. C, ga shi nan, sannan continue na ƙarshe, bari ku gani ya gama ya buga, sai ku yi copy, pasting, Indonesia, ga shi A.